insha Allah kamar yadda aka sani dalilin haɗuwar ma'ana shi ne gabatar da wa'azi haɗe da walima na taya murnar ɗaya daga cikin abokaninmu da Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da samun ƙaruwa ta haihuwa. Bisa ga wannan ya kira domin a zo a gabatar masa da walima don ƙarin godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima. Wato Alarama Malam Abdulrashid Bala, kuma an samu mace yarinya an sanya mata suna wato ainihin Maryama. Muna addu'a Allah ya raya ta kan sunna, Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta zama haske fitila da za ta haskaka al'umma da addinin musulunci baki daya. Mahaifiyarta kuma Allah mai sarki ya ba ta cikakken lafiya. Na'am, insha Allah a daidai wannan lokaci za mu gabatar da malami na farko da zai zo ya albarkaci wannan taro da nasiha haɗi da tambihi. Ɗaya daga cikin matasan malumanmu masu albarka, Malam Mustapha Bello Dodo, shi zai zo ya fara wa'azi a halin yanzu, wato mataimaki na biyu na shugaban sashen da'awa na wannan kwamiti. Kafin ya iso zan gayyace Alarama Sirajo Muhammad Dole Kaina domin ya zo ya rangada mana abin da ya sauwaka daga cikin alƙur'ani mai girma, ya karanta abin da ya sauwaka. Insha Allah ina addu'a Allah ya muku jagoranci zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
alaikum assalam wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya kaddare mu da halartar wannan gagarumar walima wadda aka shirya ta ba don komai ba saboda taya dan uwa wato kuma yaya wani bangaren baba Malam Abdulrashid wanda yake Allah ya taimake shi ya azurta shi da samun karuwa ta ya wadda Allah ya bashi. Babu shakka yana daga cikin ni'imomin Allah ya baka haihuwa. Akwai wayanda suna bi dan haihuwa na Allah bai ba su ba. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani lillahi ma fi samawati lillahi mulku samawati wal ard na'am yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur bayan haka aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha bayan wa haka yaj'alu man yasha'u aqima. lillahi mulku samawati wal ard Allah ya ce mulkin sama da ƙasa na Allah ne, nashi ne shi kaɗai, kuma Allah ne shi ke yadda ya ga dama, ya habu liman ya sha'u inasa, ya khluqu ma ya sha, yana halitta abin da ya ga dama, sannan kuma bayan ya halitta ya habu liman ya sha'u inasa, yana ba mutum ya hore ga wanda ya ga dama ya bashi diya mata. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, kuma Allah yana bada diya maza ga wasu mutane. Wanda yaga ya samu diya mace to ya gode ma Allah, kyauta ce Allah ya bashi. Wanda yaga ya samu ɗa namiji ya gode ma Allah, kyauta ce Allah ya bashi. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. Wani kuma Allah zai hada mishi ga diya mata ga diya maza. Allah ya ce shi ma wannan daraja ce ta daga wurinsa, kuma wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma ya Allah ya ga dama sai ya baka ka zan baka haihuwa kwata-kwata duk likitan da a duniya ya bincike ka kuma bai maka komai. In mace ce ta zan juya kuma ba wanda ya isa ya sa ta haihu, saboda dama mai sa haihuwa shine Allah. To wannan shine matashiyar ni'ima ce wadda Allah ya wa Malam Abdulrashid, muna roƙonka Allah ka bashi ikon morarta duniya da lahira. Bayan haka Malam wajen jawo aya sai ya fara da wani maudu'i kuma wanda shi ma a cikin lamari na haihuwa. Kuma wannan haihuwar wata ƴa ce wadda aka haifa wadda ta yi albarka sosai. Wadda labarinta yake waya a cikin Alƙur'ani mai girma, wadda Allah ya ambace ta mai kamun kai, wadda ta san ciwon kanta kuma ta kama mutuncin kanta, wadda Allah ya sanya ta zamo abin misali a cikin al'umman musulmai da har ma waɗanda ba musulmai ba. Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari na tarihi na uwan Maryam lokacin da aka haife ta, kafin ma a haife ta, inda ta ce ne إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Allah ya ce ka ambata lokacin da uwan Maryam tana ɗaukar cikinta ta yi bakance wa Allah, ta ce Allah inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah abin da a cikin cikina, Allah na ɗauki bakancin zan baka shi ya je hidima wa addinin Allah, zan baka shi ya je hidima wajen ɗaukaka kalimar Allah, wajen raya addinin musulunci, wajen murkushe duk wani abu wanda ke kawo matsala a cikin addinin musulunci. Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah ka karba mini wannan bakancin da ni, ka cika ni burina. Maryam ta bawa Allah abinda za ta yi wato ka ta haife shi.
malam idan kana da zuriya ka yi ƙoƙari zuri'an nan taka ka ba su tarbiyya ka tsara su ta yadda za su amfani al'ummar duniya baki ɗaya ba wai kai kaɗai kawai kanka ba. Ya ce fata ƙabbal nini, ya Allah ka karɓar nini. Allah ya karɓa mata goyaya. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Allah ya ce lokacin da ta yi bakancin kuma sai Allah ya taimake ta haifi abin lafiya. Allah ya ce falamma wada'ata lokacin da ta haife ta sai ta dauke ta rike ta. Allah rabbi qala unta ce Allah kaga abin da haifa na haife ta mace. Wallahu a'lamu bima wada'at. Kuma Allah ya san abin da ta haifa a wata fassarar kuma ita ce magana saboda akwai maluma da ke cewa jimla ce itiradiyya. Ma'ana wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ka san abin da na haifa ka ma fi ni sani, ko kuma Allah shi ai ya fi ta sanin abin da ta haifa, ya san abin da ta haifa ko ba ta yi bayani ba, Allah ya gama ce ta haifa ko wani ka ba su waye. Walaisa zakaru kal unsa, Allah ka san ɗa namiji ɗiya mace ba kamar ɗa namiji bane wajen jajircewa da aiki irin na hidima wa al'umma da kuma addini, saboda shi namiji yana da ƙarfin da Allah ya bashi wanda bai bawa mace ba wajen facilitating a cikin addini, wajen facilitating a al'amuran duniya, wajen facilitating wajen ƙoƙarin kawo contribution da kuma implementing ɗin abubuwan da ya kamata a yi implementing ɗinsu a cikin musulunci. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa in sammaytuha Maryam. Ce to ni duk da wannan Allah na gode maka na sa mata suna Maryam. Wa inni sammaituha Maryam, na sa mata suna Maryam. A wannan kaga kenan mace tana iya saka ma diyarta suna ko ba ta iya sawa. Maluma suka ce tana iya sawa daga wannan. Saboda idan namiji bashi nan kuma ɗan uwan miji aka ba da damar uwar ta saka sunan, to uwar za ta saka sunan. Ta ce wa inni sammaituha Maryam, na sa mata suna Maryam. Sai ta yi abu na gaba, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ta daga hannu ta roƙi Allah, ta ce ya Allah ina roƙonka wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah ina son yaggatau da ka bani tilo tak, Allah na baka takalibunta, Allah ka kare mini ita da zuri'arta, ka tsalkake su, ka nisantar da su daga jefafe shedan kenan. Bayan ta yi addu'a, ya daga cikin abin da ake so mutum idan ya haifi ɗa ya ɗauke shi ya mishi addu'a. Ashe kun ga Maryam duk da ɗaukakarta da darajarta sai Allah ya fara ba ta ɗiya mace, kamar yadda Allah ya fara ba Malam Abdulrashid ɗiya mace. Malam tana gama addu'a, dama addu'a uwaye zuwa ga ɗiyansu karɓaɓɓiya ce. Allah ya ce fa taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha zakariya kullama dakhala 'alayha zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqan qala ya maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Mala akwai da yi kokari ka samu ɗana kirki. Ɗana kirki duniya ce, ɗana kirki alkhairi ne, ɗiya ta kirki duniya ce, ɗiya ta kirki duniya ce kuma ɗiya ta kirki alkhairi ne ga kowa. Uwarta ta gama mata addu'a, Allah ya anshe ta kamar yadda aka ba Allah ta kalihu, Allah ya ansa, saboda shi Allah in ka bashi ajiya sai ya ansa, ya kuma kan nuna akwai mai ajima wanda yake Allah, sai Allah ya kare ka da kai da wanda ka dogara gare. Ko ba wanda ba ai akwai shi da yawa ko? Shi yasa wancan mutum ma
wanda da zai rasuwa yana da dukiyar da ɗiyan shi karumma ne ba su kai ba su dukiyar ba, kuma ya rasa yadda zai yi dukiyar ta kai gare su, sai ya tuno da ba akwai wanda ka iya aikin nan da babu mai iya shi ne Allah. Saboda haka sai ya yi gina ya turbuɗi dukiyar ko bayan ya turbuɗe ta ya yi gina a kai. To ginan da ya a kai sai kuma Allah ya tsare mishi ita. Da ginan nan ta tashi waɗuwa Allah ya tadda mutum ya tadsuwa ya ce a ta yi ginan nan kar a bari ta fada ya gyara ta. Shi ne labarin na nawa na Hidir da wa Annabi Musa. Al-jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini wa amma al-jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahum ya baban su yake wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. wannan haka yake kun ga shi ma an gaban Allah yake to duk bawan Allah haka yake dauka malam ya zo zai mutu ya rasa yadda zai nan take sai ya dauki hukunci na bawan Allah ta kare duk wanda ya ba Allah ta kare wallahi Allah zai amsa. Saboda haka nan take ya kwanta ya mutu lokacin da ginan nan ta je ta faɗi malam Allah ya tadda dan sako yake a je a gyara ginar. Annabi Musa da ya ga an gyara ginar sai da yace laushi talatta kafta alaihi ajra yace da mun ga dama kai yadda suka yi mu da rashin nasiha ga wallahi da mun ci sai su biya mu. To lokacin da ya zo ya bashi labari sai yace amartida yace kaga wannan ginar da ta je yuridi an yan qabda ta yi kusa ta faɗi muka daidaita ta fa aqama yace to fa kana fi masakina يعملون لغلامين يتيمين في المدينة. نعم فكان لغلامين يتيمين في المدينة. wannan ginar wanda ya yi ta baban wasu yara na guda biyu wayanda suke a cikin wannan babban birnin wa kana tahtahu kanzun lahuma taskar arziki na nan karkashin wannan ginar sanadiyar da yasa Allah ya kiyaye mishi zuri'ar ta gayyara wa kana abuhuma salihah baban su mutumin kirki na. Kai dai in zaka ba Allah ajiya ka tabbatar da kai ajiyar da Allah ya baka ka kula da ita. Wace ajiya ta Allah ya baka ka kiyaye shi, ka kiyaye kanka, ka kiyaye addini ka kiyaye zuriyarka. Shi ajiyar da Allah ya baka to kai kuma Allah zai rike maka taka. Wa kana abuhuma salihah. Allah yace fa arada rabbuka an yablugha ashiddahuma. Kuma sai ubangiji kai niyyar ya rike mishi wannan ajiyar da ya bawa Allah ya kulan mishi da ita har lokacin da yaran suka girma suka kai inda suke iya daukar takalihu dukiyarsu. Wa yastakrija kanzahuma rahmatan min rabbik idan suka kai lokacin da karfin su ya kawo suna iya kula da dukiyarsu to sai Allah ya fitar da wannan ajiyar da aka wa yaran to sai lokaci yayi aka ba su abinci. To irin wannan ita ce hikimar da idan mutum ya dogara ga Allah Allah zai ishe shi. To ita ma Maryam kun ga Maryam ta zo ta an haihi Maryam maman Maryam ta ba wa Allah Maryam ga Maryam nan ana ɗaukar jakalihunta a cikin masallacin Annabi Zakariya shine mai ɗaukar jakalihunta ana nan koyo shi kullama da kala alayya Zakariya al-mihrab wajada inda rizqa qala ya Maryam anna laki hadha. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wurinta sai isba an kawo mata kala abincin da babu irin shi a wannan lokacin mai kyau mai gina jiki sai ya kalle ta ce Maryamu ina kin samu wannan abinci qalat huwa min indillah sai ta ce mishi daga wurin Allah yake inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ai malam dukkan ji an ce wai ai waye kaza da kaza bai bin tsari ba shi yasa bai zama mai arziki ba wanda ka wadin maganar nan bai san tauhidi bane. Ai ka'idar Allah yana azurta wanda ya ga dama yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Annabi Zakariya yana jin Maryam ta bada wanga point Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Malam nan take shi ma Annabi Zakariya yana da bukata a cikin Allah yana da abin da yake so Allah ya masa shi ne na haihuwa shi ma ya dade yana da Allah ya bashi haihuwa Allah bai bashi ba. Kun san
akwai wani abu da mutane ke ji idan suka yi aure aka kai wani lokaci ba a haihu ba. Abin da suke ji in ba kai na a wannan stage din ba ka sani irin wannan abu da ake ji sai ka kai sai ya Allah ya dan jarraba ka samu ana ji wani abu. Annabi Zakariya ya shiga yanayi a kai na bai samu ba. Sai Annabi Zakariya ya kace wato ai yanzu wata dama ta wani encouragement ne, wani highlightment ne, wani expansion ne wanda zai taimake shi wajen shi ma ya yi dedicating wajen roƙon Allah shi ma Allah ya biya masa bukatarsa saboda inna Allah ya yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabbuhu. Akan hakan shi kuma Zakariya sai ya duwa da ya taro ko ubangiji shi me yace qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba. Yace ya Allah ka bani zuri'a tsarkakakka daga wurinka. In za ka roƙon Allah ya baka iya ka idon ka ya saboda ka shekarar 10 baka samu yaro ba sai ka ce me sai ka ce Allah ya baka ko wani iri na ka roƙi Allah ya baka zuriya tayyiba kamar yadda Annabi Zakariya yi. Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka antal wahhab. Allah mai godewa kaji yana ne yana ta roƙon Allah ya bashi da. Allah ya ce wata rana fanatatul malaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Wata rana Annabi Zakariya yana tsaye yana roƙon Allah sai ga mala'ika ya zo ya kawo mishi wahayi ne cewa annallaha yubashshiruka bi Yahya. Allah ya yi maka bishara ya baka da kuma dan nan naka sunansa Yahya kuma lan naj'alahu min qablu sabiya kuma dan nan naka Yahya shine Yahya na farko. Daga sama aka kawo bisharar dan kuma da sunansa saboda me saboda nuna authority da capacity da ability na Allah ba mai irin wannan ba Allah ba. Saboda haka idan kaga Allah ya baka baiwa ta yiwa to ka gode ma Allah sosai. Annabawa Allah wasu sun dade suna neman Allah ya ba su baiwa bai ba su ba. Annabawa Allah fa idan ana maganar bayan Allah an kai ga annabawa Allah an kai karshe ko ba kai ba an kai to akwai annabawan Allah da amma suka koma ga Allah su kodiyar ba su da. Akwai waɗanda su kuma sun samu ɗiya amma sun wahala wajen roƙon Allah wanda idan ka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wani annabi sai shi shine annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya kai inda yana roƙon Allah ya bashi ɗa har sai da ya tsuwa wanda yake lokacin da aka zo aka yi mishi bushara matarsa ma sai da ta yi ne sai da ta ji wani abu akan ya ta ce wani ajizun wa hada ba yi ta ce ɗafa kai ɗafa yanzu nan ga ni tsohuwa ga miji na shi ma tsoro kuma haka za a haihu kuma haka Allah ya ba da haihuwa. Saboda haka mu yi kokari mu ga mun gode ma ni'imar Allah. Wannan walima tana daga cikin nuna godiya ga Allah akai. Na so in dan tabo bangare na abubuwan da ya shafi tarbiyya wanda ya kamata a bawa yaro tun kafin haihuwarsa har zuwa lokacin da Allah ya kaddara aka haife shi da har zuwa balagarsa kamar irin bangaroruka na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba lokaci saboda haka anan za mu dakata na san insha Allah malumman da za su biyo za su yi bayani akan wannan. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Malam Mustapha Bello Dodoro kenan muka saurara ya gabatar mana da wa'azi mai tsada dangane da abin da ya shafi tarbiyya islamiyya da shi da alarama Alhafiz Siraju Muhammad